Wasiƙun masu bibiyarmu, saƙonnin gaishe-gaishe da kuma barka da Juma'a. A wannan makon ma kamar kowane mako kuna tare da ni Fatima Ahmad Tijjani a cikin shirin mai suna wasiƙun masu bibiyarmu. Kai tsaye zan shiga karanto wasiƙunku da suka sami isowa gare mu a wannan makon. Ga wasiƙun kamar haka. Usairiya Najeriya, muna jaddada goyon bayanmu ga al'ummar Falastin, muna Allah wadai da irin kisan gillar da Yahudawan Isra'ila ke yi wa al'ummar Falastin. Bugu da ƙari muna kira da babbar murya zuwa ga dukkan musulman duniya baki ɗaya da su dawo da hankalinsu jikinsu domin fuskantar al'amarin Falastin da kuma goyon bayansu iya iyawar mutum. Kira daga Usairiya Najeriya. Akwai buƙatar a gina babban ɗakin agajin gaggawa wato emergency a Fatiskum Specialist Hospital. Mafi yawan waɗanda aka kawo su don ceton ransu sakamakon hatsarin motar da ya auku a cikin garin Nangere ta jihar Yobe. Wasu a waje aka yi musu aiki har da saka drip. Sakamakon cikin emergency ɗin ya cika maƙil da masu raunuka. Hakan ya biyo bayan ƙanƙantar da emergency ɗin ya yi. Hatsarin ya faru ne sanadiyyar ƙwacewar babbar mota wato tirela wadda ta taso daga garin Buduwa zuwa Fatiskum don cin kasuwar shanu. Tirela ta ɗauko shanaye haɗe da mutane sai wani mai ƙaramar mota ya musu overtaking shine motar ta ƙwace. Tirelar cike take da mutane 'yan zuwa cin kasuwa. Ina miƙo saƙon gaisuwata ga antina Nusaiba Dalhatu da kuma sahibina jikan Sayyida Khadijatul Kubra Sidi Uzairu Badamasi da kuma mai gida Badar Rabi'u mai sufi da abokina Yakub Rabi'u da sahibata Sukaina Muhammad Bomi da ke Zaria Kaduna State da kuma abokina Yusuf Abdulaziz Birnin Gwari. Ina gaishe da 'yar uwata Malama Fatima Ahmad Tijjani daga ni Barista Anas Umar Kusada daga Abban Kausar. UGN Hausa, ku miƙa saƙon gaisuwata ga abokan aikin Dakarun Maulati Sayyida Khadija, fatan kowa yana lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwata ga mai girma Badar Rabi'u mai sufi, fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Ilahi Ajib. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwata ga dukkan kadiman Sayyida Khadija salamullahi alaiha da fatan kowa yana lafiya. Daga ni Jafar Musa Dawal. A madadin 'yan Uzairiya Group Lafiya muna miƙa saƙon bangajiya zuwa ga Sheikh Adamu Tsoho Jos, Sheikh Yakubu Yaya Katsina. Sannan Allah ya ƙara wa Malam Zakzaki lafiya da nisan kwana. Saƙo daga Uzairiya Group Lafiya. Ni ne dai naku na yau da kullum Kabiru wato journalist na Tura Kabiru, kadimin Sayyida Khadija. Allah ya kare 'yan uwanmu Falastinawa daga sharrin Yahudawa. Gaba dai Hezbollah da Hamas, Allah ya ba ku kariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka da fatan an yini lafiya. Ina miƙo saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga 'yan uwa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Saƙo daga Abdullahi Sufi. Shi kuwa Shehu Suleiman cewa ya fatan alkhairi ga jarida kuma gidan rediyon Sayyida Khadija ma'ana UGN Hausa. To masu sauraron mu anan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Amma kafin mu dawo ku nishaɗantu da wannan. Kanawa na Kano babban birni. Muna basin din Shakaturi na Ibn Abba. Ga jajalar ban girma. Turi Kanawa na Kano zan yi wa waƙe. Tun da masoya Shakaturi ba sa yaƙe. In ka faɗe shi murna suke da waƙe. Su dinga yi maliki da kuɗi da tufafe. Su dinga amshin girma. Jamal Badar Turi a ina ka tsaya ne,
dubu na masoya sun taru buri ne, kowa burinsa ya ganka Shak Turin ne. Muna son ka ka zo Malam Turi, tura aya mai girma. Kanawa na Kano babban birni. Muna bazin din Shak Turi na ibin Abba. Ga jajalar ban girma. Tun kafin Sulagara mun riƙe kanmu, Baba Uzairu shi ne ke saita mu, kuma a Kano Baba yana har haɗa kanmu. Amanar mu da Turi ya bayar hannunsa, Baba Uzairin girma. To masha Allah. Saƙo na gaba ya fito ne daga hannun Fresh MSK inda yake cewa ina miƙo saƙon gaisuwa ta zuwa ga mai gida Sidi Uzairu Badamasi kamar yadda na saba a koda yaushe. Sannan ina masa barka da Juma'a, sannan kamar kullum ina ƙara miƙo saƙon jinjina ta zuwa ga dakarun Saida Khadija salamullahi alaiha. Allah ya ƙara mana sabati da juriya. Daga ƙarshe ina miƙo saƙon jinjina ta musamman zuwa ga Dr. Ruhullah Potiskum insha Allah. Ni Salihu Abubakar ina miƙa saƙon barka da Juma'a ga 'yan uwa ma'ana wato members ɗin Uzairiya Group na faɗin duniya baki ɗaya. Ina yi muku barka da Juma'a da kuma fatan alkhairi. Wannan saƙo ne daga Abban Ture Abubakar. Da farko dai sunana Ali Tijjani Atturi, ina miƙo saƙon jinjina ta musamman ga UGN Hausa. UGN Hausa ku isar min da saƙon barka da marhaba da dawowa zuwa ga farin uba wato Shek Yakubu Yahaya Katsina da kuma Shek Adamu Tsoho Jos. Ina yi musu marhaban ahlan wa sahlan bikum. Sannan UGN Hausa ku isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga tauraruwa ta abar ƙaunata wato Nusaiba, fatan alkhairi gare ki. Allah ya bar ƙauna. Ilahi. Saƙo daga Ali Tijjani Atturi. Saƙo na gaba kuma saƙo na ƙarshe inda yake cewa Assalamu alaikum UGN Hausa, ina mai jinjina shirye-shiryenku musamman wanda ake yin shi a ƙarshen mako na wasiƙun masu bibiyar mu. Wannan ya sauwaƙa min wajen isar da saƙonni na zuwa ga 'yan uwana da abokan arziki. UGN Hausa yau ma kamar kowace mako ku isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Mamar Bagatullah. Sannan ku isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga abokaina irin su Khalid Muhammad Shehu, M Nasir, Masa'ud Sa'id, Zainul Abidin, Abba Kwamfuta, Abba Mai Sufi, Salihu Abubakar, Salihu Dubai, Salihu Sunusi Katsina, Abba Mai Wake da ma sauransu. Saƙo daga Abban Muntazar. To masu sauraron mu anan muka kawo ƙarshen karanto wasiƙunku na wannan makon. Jinjina ta musamman ga Chief Editor Ruhullah mai kula da na'urar gabatar da shirye-shirye a madadin sashen kula da wannan shirin. Ni Fatima Ahmad Tijjani nake ce muku mu haɗu a wani makon insha Allah.